sauraron mu. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta jeji wadda ta zo 18 ga wannan wata na nasara, inda ta zo 28 ga watan shawwal, wadda babu shakka ranar talata wadda ta wuce, ranar laraba wadda ta wuce, Aibu Hassan ya samu haɗari a can tsakaninsu da Kwaro zuwa can garinsu mai turo. Babu shakka Maraɗi tana cikin jimami na rashin amali guda biyu, ga Dala Abani ga Aibu Hassan. Babu shakka mai girma farjidan Alhaji Tasi'u, wanda ya samu hawan farjidan na liki na jihar Maraɗi, to muna tura maka wannan jaje da ya same ka na rashin amalin ne guda biyu a cikin wannan lokaci da za a shirin tunkarar kokowa wadda za a yi ta kofi na shugaban ƙasa, wadda za a yi ta daga wata mai kamawa. Babu shakka Maraɗi ta samu akasin amali guda biyu, sai dai mu ce ubangiji Allah shi ba shi lahiya. Shi Aibu Hassan babu shakka an ce ya samu kariya ga ƙafa ta hagu. Dalilin haka nan gaba za mu samu sanarwar cewa akwai kokowa wadda za a yi 9 ga wata mai kamawa, inda za a karewa 11 ga wata a nan cikin birnin Yamai. Kokowa ta kofi wadda kofi yake ga hannun shugaba shine Isaka, wanda kofi yana na hannun shi. Babu shakka konan gaba akwai aiki ga amsa wannan kofi tun da yake ga hannun sarkin sarakuna Isaka. Sai dai mu ce ubangiji Allah shi gwada mana lokaci, kuma muna sauraron jihohi an ba su izinin kowace jiha ta ɗauki ɗan kokowar da ya dace da ita. Kenan ita za ta turo wa duk jihar da ta turo lalan ɗan kokowa aka kada su tun harko, wannan ta rage gare su, sai dai can tahiyya musu nan. Dalilin haka aka ba kowane farjidan umarnin shi turo ɗan kokowar da an nashi wanda yake so. Dalilin haka muke cewa ubangiji Allah shi ba mu lokaci, kuma Allah ya sa tare da mu za a yi. Assalamu alaikum.